Ya ƙa'imul mahdi yaushe zuhurinka isa ruhullah. Dan Maryama da ɗan Narjisu mun zo al'umma na da kunku. Jirgin gida alƙara mata badiya kan tunar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce ba kan kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah ƙara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce ba gon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. DJ Sharif on the beat. Allah tsaya wa masoyinka mai kara albarmar manzo. Habibi Abdullah. Salli wa sallim ya Allah ga yayan Ali sarkin kwazo. Habibi Abdullah. Muhammadu kaza alal maidi zuwa wanda ke da ko zaidu. Habibi Abdullah. Madiya zan ajiyar Allah da zai raya addinin manzo. Fa'ajjili ya Allah. Sarkin gida Allah ƙara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce ba gon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Da ɗan fodiyo ayatullah Khomeini masoyi ne babba. Habibi Abdullah. Da Filani Ahmadu Tijjani da Inyasu da Shagna su duba. Habibi Abdullah. Da Ibrahimu Jarabuddini Mujinzi na baban Nusaibar. Habibi Abdullah. Zan yi kammalam sarki da ke kara alfarman manzo. Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah ƙara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce ba gon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Sama da shekara biyu yau malam yana kurkuku bai laifi ba. Habibi Abdullah. Azabi ya kai masa don cimma nufin 'yan siyasa da ke gaba. Habibi Abdullah. Daga kasar waje aka shirya kan ba nan kasar aka shirya ba. Habibi Abdullah. Yahudawa ne da wahabiya walaikunsa san 'ya'yan manzo. Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah ƙara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce ba gon kara darajojin manzo.
sabon gwamna ba. Habibi Abdullah. Ka bayyana da zai ki zagi nai ba zai hau kujerar gwamnan ba. Habibi Abdullah. Da bai sayinin bita kanan ba bayan ya ci da ba a bar marma. Habibi Abdullah. Yahudawa ba zai daga wa mutum sai in ya je sunnar manzo. Ku ji bayin Allah. Sarkin gida alabarawa sabati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Me san ganin an kace malam sarki mai alfaninka. Habibi Abdullah. Akan yaƙi yarda da miyagun kalamai akan ɗa mai maka. Habibi Abdullah. Littafan hadisai da nasira bayanan su wani kai bai ɗauka. Habibi Abdullah. Sarkin gida ya ce bai san hadisin da ke sukar manzo. A bawan Allah. Sarkin gida alakarawa sabati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Sai malaman mata suka ce wai shi yake zagin manzo. Habibi Abdullah. Suka sanya gwamna ya daure shi da nufin kisa ko yayi wanzo. Habibi Abdullah. Idan kurkuku duka sun manta zaman duniyar ba a wanzo. Habibi Abdullah. A daman akwai wata kullalla ciwon hasada wasu san cizo. Irdabawan Allah. Sarkin gida alakarawa sabati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Ya'yan uwa ashabul kafi karyan baran da turuɗa ku. Habibi Abdullah. Aliyan baran don turawa da tunan tunayin kishin ku. Habibi Abdullah. Kai dogaran ku gurin Allah kadai shi yake yin kishin ku. Habibi Abdullah. A zargin gida aladora ka akan makirai magiya manzo. Ya bawan Allah. Sarkin gida alakarawa sabati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Zama da jigara biyu yau malam yana kurkuku bai laifi ba. Habibi Abdullah. Kasafi ya kai mazadancin manufin yan
Gajeriya ba. Habibi Abdullah. Yahudawa ne da wahabiya walayibinsa san ƴaƴan manzo. Mu je bawan Allah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. A dan haka sakin malam sarki ba zai yi ga sabon gwamna ba. Habibi Abdullah. Da bai yarda zai ki saki nai ba zai hau kujerar gwamnan ba. Habibi Abdullah. Da bai sa yinin bisa kanan ba bayan ya ci da ba a bar marba. Habibi Abdullah. Yahudawa ba su ɗagawa mutum ta in ya aje sunnar manzo. Ku ji bayin Allah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Mu kai jingina gun shagidore mujin mai muna zakin abba. Habibi Abdullah. Da tagiya bubu algajinawi masoyi madubi ne babba. Habibi Abdullah. Warzan kara kimar almadani baban Fatima ƙani babba. Habibi Abdullah. Nafsi wa ruhi wa ali wa mali bida taha manzo. Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. A garkin gida alagara ma zabati a kan kare madani. Habibi Abdullah. Dayan karnuka tun ka ta soka alaibun ka kare madani. Habibi Abdullah. Idan kariya gun ku tari kita da ku zo ni magani. Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara ma kusanci da Allah dan manzo. Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Yahudawa ne da wahabiya take ginka ya je kan manzo. Habibi Abdullah. Jama jarama in tanjunan cikan cutata wata kan manzo. Habibi Abdullah. Daga wuga uwa waye na gari da batutan da tarihin manzo. Habibi Abdullah. Gana yi a gwamnatin magawata akan
ba sa so a gane halifofin manzo Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo Habibi Abdullah. Alallahi fan ya tawakkalil masoyi mabi ƴaƴan manzo Habibi Abdullah. a daure a dage duk kunci wajen bincike kuma ai kwazo Habibi Abdullah. da jahilci ba a addini ba a taimakon ahalin manzo Habibi Abdullah. اقرأ باسم ربك الذي خلق آيات إنك كجيبين الله Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo حبيبي عبد الله Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo Habibi Abdullah. wuta daga kogi ta taso ga mai hankali ai aya ce Habibi Abdullah. Alujan izala insafi wa'azi ya kullo nasara ce Habibi Abdullah. Ashi ahum ahalin sunnar haƙiƙa shi a ce Habibi Abdullah. Laital gabaru kalmu ayyana awkal iyanatu kwi kwazo ku zo bayin Allah Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo Habibi Abdullah Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo Habibi Abdullah. sabaran aya a sahabal kafi aljanna can na dakonku Habibi Abdullah. Amiru kodin an mai guba ya yi shahada a idanku Habibi Abdullah. ruwa sai ya tone gabarinsa bayan shekara biyu dukanku Habibi Abdullah. likafanin ta ma bai komai ba dukun gan shi kowa ya yi kwazo aya bayin Allah Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo Habibi Abdullah Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo Habibi Abdullah. Kulu fi silmi kafatan kudu ne akan haka kwai bauta Habibi Abdullah. in ka gaba su kai sun dami mutum na Allah ya dace bauta Habibi Abdullah. idan kai fada bisa jahilci da ganiya kwa ka zama dan wauta Habibi Abdullah. mai wayo wajen gyaran kansa da gabarinsa shi ke yin kwazo cikar bawan Allah Sarkin gida
sawon ba. Habibi Abdallah. Bani wali alimin ba'adi dokun jiga tunnar manzo. Ku zo bayin Allah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdallah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdallah. Bashiran nadiran yayi magana ina masu san sunna gata. Habibi Abdallah. Karatu ake yi mai zurfi a bar soke-soke ana wauta. Habibi Abdallah. Alkujirinku in kungi ‘ya'yanku su za su duba su karanta. Habibi Abdallah. A tsarkin gida ya rata dukan zukatan mutane ya wanzu cikin ikon Allah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdallah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdallah. Ina malaman halittin na ku shafa wa kanku ruwan randa. Habibi Abdallah. Ladabi da jalli ne karfin ku sannan da soja da ɗan sanda. Habibi Abdallah. Makafi kuke ba jagora da ku kuma a hannu ba sanda. Habibi Abdallah. Dukan duniyar nan kogi ce safinar fita ‘ya'yan manzo. Ku zo bayin Allah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdallah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdallah. Inni tarikum fikum fakalaini kowa da kowa ya rawaita. Habibi Abdallah. Kitaban lahi wa ijrati iyalan gida na tsarkaka. Habibi Abdallah. Na damar da kiba kuma ya ce gari kaman ta kallaba yayi wauta. Habibi Abdallah. Idan ba bara'a da wila'a kuna kata idan ma kun kwazo fatar manzon Allah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdallah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdallah. Ya ba da hujjoji mai hankali bi yake ya kadu
sa sauke haƙin manzo Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo Habibi Abdullah. Me ganin an kace malam sarki mai alfanunka Habibi Abdullah. akan yaƙi yarda da mai hagun kalamu ga ɗaha mai maka Habibi Abdullah. ita mana dizai da nazira bayanan wani kai bai ɗauka Habibi Abdullah. sarkin gida ya ce bai yarda da hadisi mai tsokar manzo Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo Habibi Abdullah. Malaman maja kuka ce shi ne ke zagin manzo Habibi Abdullah. kuka tanya gwamna ya daure shi da burin kisa ko ya yi wanzu Habibi Abdullah. gidan kurkuku duka kun manta zaman duniyar ma ba wanzu Habibi Abdullah. dama akwai wata kullalla ciwon hasada wata sun cizo ku yi bayan Allah Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo Habibi Abdullah. Idan kun kiji ba kwa ki gani sai an zagaye ku da muryarsa. Habibi Abdullah. Tukan tabbatar wannan lamari iyalan ku si ta bayaninsa. Habibi Abdullah. A sarkin gida bawan Allah kun san Rabbana na kicinsa. Habibi Abdullah. Yana kan abin da yake don bayyanarwa da al'umma manzo Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo Habibi Abdullah. Yau ga kiran malam sarki gidan masu kinai ya bulla. Habibi Abdullah. Wannan tuntu sai a cikin ɗaki suke shafi ne suka yin kwalla. Habibi Abdullah. A tuntu bishe malam sarki a yau gaji tun yi mai talla. Habibi Abdullah. Ko kuma ne lahum inna kaidi madinun ku ta zo mi kwazo. Fitar yana Allah. Sarkin gida Allah kara masa bati
ƙarfi sai Allah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Wuta daga kogi ta taso ga mai hankali ai aya ce. Habibi Abdullah. A tushen izala insafi a wa'azi ya bullo nasara ce. Habibi Abdullah. Ai shi ahum ahlus sunna sunnar haƙiƙa shi'ar ce. Habibi Abdullah. Laital kamaru kal muayyana aw kal iyana fadar manzo. Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Ya'yan uwa zahabul kabi kare yan baran da su ruɗa ku. Habibi Abdullah. Ani yan baran dan turawa da sunan sunayen kishin ku. Habibi Abdullah. Kai dogaran ku gurin Allah kaɗai rambi shi ke kishin ku. Habibi Abdullah. Sarkin gida ladora ka akan fajirai makiya manzo. Ayabawan Allah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Sama da shekara biyu yau malam yana kurkuku bai laifi ba. Habibi Abdullah. Kadabi ya kai mata don cimma nufin 'yan siyasa 'yan gaba. Habibi Abdullah. Daga kasar waje ya gajire ya kan ba nan kasar ka tsara ba. Habibi Abdullah. Yahudawa ne da wahabiya wa laifinsa san 'ya'yan manzo. Habibi Abdullah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. A dan haka sakin malam sarki ba zai yi ga sabon gwamna ba. Habibi Abdullah. Da bai yarda zai ki saki nai ba ba zai hawa kujerar gwamnan ba. Habibi Abdullah. Da bai tsayin bisa ganan ba bayan ya ci da ba a bar maraba. Habibi Abdullah. Yahudawa ba su daga wa mutum sai in ya bar sunnar manzo. Ku ji bayin Allah. Sarkin gida Allah kara masa baci akan sunnar manzo. Habibi
idan masu ƙinayya ƙulla. Habibi Abdullah. Wannan tuntutai a cikin ɗaki suke shafi ne da zubar kwalla. Habibi Abdullah. A tunto bishe malam sarki a yau gashi sun yi mai talla. Habibi Abdullah. Umini lahum inna kaidi matinun ku taɓo mi kwazo. A ƙarfi sai Allah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Anan zan takaita ya Allah ka baiwa shahidai baitina. Habibi Abdullah. Daga Adamu ya zuwa kakin Mahadi na jikan nana. Habibi Abdullah. Dole ya haɗu tsani da Fatimatu shahidai a 'yan gatan nana. Habibi Abdullah. Ini tun ka bayar kanka ne ta barkin Habibi na manzo. Ya bayin Allah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar manzo. Habibi Abdullah. Abun mutuwa ba komai ce bagon kara darajojin manzo. Habibi Abdullah. Salamun ala ta'ala rabi dan Amina dan Abdullah. Habibi Abdullah. Salamun ala Haidarani mujin Zahra kakara Abdullah. Habibi Abdullah. Salamun ala Zaidaini Jababa Hassan wal Husaini ibadillah. Habibi Abdullah. Salamun ala Zaida Zahra Zikara Amina jinon manzo Batula Ahmadillah. Sarkin gida Allah kara masa bati akan sunnar Batula manzo. Ahmadillah. Habibi Abdullah. Zikara Amina da Abdullah. darajojin manzo. واجعل ذريته متعلقية بتسير إبراهيم الزقزقي رحمه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خمنئي وقائدنا زقزقي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.